So hanyar da zaka bi kai ma domin kai creating irin wannan bidiyo ko da hoton ko da a ce ko na wani irin vehicle zaka iya sa jirgi, zaka iya sa mota, sannan zaka iya sa duk abin da kake so. So hanyar da zaka bi shine zaka zo cikin browser ka ko kuma Google, zaka zo cikin Google sai ka danna search bar, gashi nan aka sa Hulio, wannan gashi na Hulio din nan AI, shi zaka rubuta, ga sunan ne ya fito a sama sai ka rubuta shi. Ka rubuta zai kawo maka wannan fuska, wannan link na farko shi zaka taba. So idan ka taba zai kawo ka, so bayan ka taba zai kawo ka nan wajen, gashi nan zaka danna nan wajen zan aje ma rubutun da zaka rubuta a comment section. So wannan rubutun idan ka dauke shi zaka zo ka paste nasa a nan wajen. So bayan ka paste nasa a nan wajen, nan kuma sai zaka taba, bayan ka taba shi ne zaka zo ka dauki hoton da kake so kai amfani da shi a nan wajen. So duk hoton da kake so ka dauka, da ka dauka zaka zo nan ka taba, bayan ka dauko hoton zaka zo nan ka taba create video. So da ka taba create video sai ma create na bidiyon ka, gama creating na bidiyo din. So da ya gama creating na bidiyo kuma za ka ga wajen da za ka yi download nasa ka sauke shi akan wayanka, ba wani abu mai wahala a ciki. Wannan kuma create history, anan za ka dinga ganin yawan wayan da ka fara creating, sun fara, sun zo ko ba su zo ba. So mi sharing bidiyon saboda yan uwa su ma sun gani su amfana.